akwai wani yaro da aka yi a ƙasar saudiya wanda sheikh muhammad salih al-munajjid rahmatullahi alai ya kawo tarihinsa a wani littafinsa na ahkamu birril walidain a shafi na 23. yaron sunansa muhammad, mahaifiyarsa na da tabuwar hankali, bi ma'ana abinda ba shi tana da hauka, amma bai gajiya ba a hidimarta da tarbiyyarta. Likita tana asibiti take cewa ina zaune asibiti sai na ga mutum ya zo da wata tsohuwa yana janta, tana fiske hijabin za ta bude tsaraici, yana kamawa yana rufe mata, tana zaginsa yana murmushi yana dariya, yana shigo da ita ta tofa masa kaki a fiska, ya yi murmushi ya yi dariya ya gode ya mata murmushi. Suka shigo gaba na inji likita, ta ce masa man hadihi wace ce wannan? Ya ce ummi, mahaifiyata ce. Me ke damunta? Ya ce tana da tabuwar hankali ne. Yaushe ta samu tabuwar hankali? Ya ce a haka ta yi ciki na ta haife ta. Tun ina shekara 10 ni nake mata wanka, ni nake kula da ita, in ta kwaɓe kayanta ta fita waje ni nake shigowa da ita in bayar mata da kayanta. Yau shekara na 33, shekara 23 a cikin wannan nake. Ban taba jin na gajiya ba, ban taba jin abin ya dame ni ba, kuma ba ni da niyyar na daina. Ta juya da ya ce uwarsa ne, ta kallai ta ce ƙarya kake, fashe da dariya. Ta ce na ce maka ka kai ni Makka. Ya ce ba zan kai kiran alhamisin Allah ya yarda. Me za ki? ta ce zan yi umra. Likita ta juya ta kalle shi. Ta ce masa tun da mahaifiyarka na da tabuwan hankali, Allah ya sauwaƙe mata umra a kanta, ba ta da taklifi. Ya ce tun da tana bukata ni zan kai ta insha Allah, ba na bukacin ta bukatu wani abu daban mata ba. Likita ta kalle shi ta ce yaro matashi, ai bata ma san ita uwarka ba ne. Ya kalle ta ya ce in bata san ita babata ba ce mamata ne, Allah ya sani, shi Allah ya sani, ba ka zan mata. Ka duba ahkamu birrul walidain shafi na 24. Kissa ce mashhuriya a Saudiya wanda malamai hatta a khutab na juma'a suna yawan magana a kanta. Haka ya zauna har a lokacin shekara 23 yana hidima wa babarsa, tana cikin hauka bai dame shi ba.